Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a sabon shiri namu na IBM Tech TV. A yau za mu koyar da ku bidiyo editing ne na text animation. Kamar yadda kuke gani yanzu ga screen ya kawo mu, za mu je mu ɗauko bidiyon da muke so mu editing a kan shi, sai mu taɓa alamar media. Gashi ya kawo mu hotuna, sai mu je mu dubo videos, sai mu je videos, sai mu zaɓi bidiyon da za mu editing, sai mu saka OK. Ga nan zai samu na shi, sai mu koma baya. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun dawo farko, bari mu play ku ji. Jama'a, wannan zaman shine at-tarabbu'. To wannan yawan zaman manzon Allah haka yake, da yawan zaman sa mafi yawa inda ka gan shi a zaune. Wannan aka ce sallallahu alaihi wa sallam in ya salla yana wannan zama ya tarabba, tarabbu'i, ta fito yana zaune iya ta zikiri, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Kamar yadda kuke gani ga wani rubutu nan, to sai ka je ka taɓa layer, ka taɓa text, sai kai ma ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Ni yanzu zan rubuta kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun rubuta yadda manzon Allah yake zama. Sai mu ɗan sa shi daga sama, sai mu ƙara taɓan shi, sai mu koma mu sa mishi kala don ku gan shi sosai. Mu ce OK, mu ce OK. Ga nan ya samu mana shi, sai mu matsa da shi misali, sai mu ce in ya shigo dropping. Kamar yadda kuke gani ga yana dropping, sai mu ce overall out, sai drifting. In ya shigo zai drifting, ga yana yin drifting din. Sai kuma in zai fita out animation, sai yayi, mu ga wannan drive din zai yi mana drive. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun sa shi yayi tun daga farko, zai fara har ƙarke. Bari mu ƙara, mu ja shi ya kai har ƙarke, mu ja shi ya kai har ƙarke. Muna so rubutun ya zo har ƙarke. Mutane da yawa suna yin amfani da wannan hanyar ne. Za ku ga wasu suna sa rubutu a bidiyo nasu, to za ku gani yanzu yanda yayi, za ku gani. Bari mu je mu ƙara ma rubutun girma, mu sa mai shadow saboda ku gani. Yana mun sa mai shadow, mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga yana mun sa mishi shadow, zai fito sosai. To yanzu bari mu koma mai playing ku gani. Yanzu za mu play din shi daga farko, za ku ga yadda rubutun zai yi farkon zuwan shi. Jama'a, wannan zaman shine at-tarabbu'.
to wannan yawan zaman manzon Allah haka yake, da yawan zamansa mafi yawa. Inda ka gan shi a zaune to yana wannan. Aka ce sallallahu alaihi wa sallama in yi sallah asubahi yana wannan zama ya tarabba, wannan zaman tarabbu'i, har sai rana ta fito yana zaune iya ta zikiri yana ambatan Allah. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Kamar yadda kuke gani ga nan bidiyon yawo da zo karke sai ya fita kamar yadda muka sa. To kai ma za ka iya ti yadda aka yi anan za ka iya yi. Kawai abinda za ka yi, za ka taɓa kan rubutun ne ga nan in animation, overall animation, out animation. Kamar yadda kuke gani za mu iya sa shi ya juya rubutun, gashi za ka iya sa shi ya juya ko ya kalli ka sama ko ya kalli gefe. To amma mu yanzu muna so mu bar shi a yanda yake. Ga nan inda za ka sa mai background, bari mu gwada sa background. Ga nan kun ga background ya shigo, bari mu canza kalan background ɗin, misali mu sa yellow. Mu saka background yellow. Bai samu ba. Ga nan kun gani background ya shiga, amma yanzu zan kashe background ɗin, bana buƙata. Kamar yadda kuke gani haka ne dai za ka sa rubutu a bidiyo ya ringa motsi. Jama'a wannan zaman shine at-tarabbu'. To wannan yawan zaman manzon Allah haka yake, da yawan zaman sa mafi yawa. Yanzu za ku ga al'uda dai ka gan shi a zaune rubutu na ƙasan ya shi ma yanzu aka kun ce gani. sallallahu alaihi wa sallama in yi sallah asubahi yana wannan zama ya tarabba, wannan zaman tarabbu'i, har sai rana ta fito yana zaune iya ta zikiri yana ambatan Allah. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Je da subscribing da liking da sharing. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ku ga yadda za mu ƙara sabon wani aikin. Mun gode.